من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد جماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أقول ما الله تعالى ميقوى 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 بصادق قومي الله دي ساكي با مدامر تي قبدا كراتم أولنا مسلاتي متار البركة مسلاتي سبيل الهدى أنا أمبوى قوان كاتر يدما قرام دم بكمان تابا من أتكي وانا سورة متار البركة سورة مريم درجية مقوانا أكن آية تهم سند ديار يو زام تاشي إن شاء الله أكن آية تهم سند شدة يو من أترى دوتان رمضان Kara dawatan azmi Ramadan shekara ta 439 hijira annabi sallallahu alaihi wasallam daga makka zuwa madina wanda daidai da 24 da watan 5 shekara ta 2018 miladiya muna roƙon Allah ta'ala mai kowa mai komi abinda zamu faɗi Allah sa albarka a cikin shi mai Allah ya ce أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا الله تعالى يكفي أمع النبي محمد صلى الله عليه وسلم كما يندم غني أبايا aka dauko kissoshin kadan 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 wasu annabawa duka aka ba mu bayani yanzu kuma ya zo kan annabi Idris Allah yake cewa wadhkur ga gaya musu ya Muhammad umurni ne ga ya musu fil kitab a cikin alqur'ani abinda aka sanar da ka a cikin tarihin annabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya lalle shi annabi Idris ya zamanto mai gaskata al'amuran ubangijin shi ne kuma ya zamanto annabi ne wannan daraja ce wanda Allah ya ba shi mai gaskata al'amura ne kuma annabi ne na Allah subhanahu wataala Allah ya aiko annabawa da yawa kuma ya aiko manzanni da yawa daga cikin su shi annabi Idris wa kana rasulan nabiyya ya zamanto wa kana siddiqan nabiyya sai Allah ya ce a cikin darajar da aka bashi wa rafa'anahu makanan aliyya Allah ya ce mun daukaka shi guri madaukaki kun ga anan akwai bayani da yawa wanda malumai suka yi menene daukaka wanda Allah ya ma annabi Idris wasu malumai suna ga cewa akwai kisoshi wanda aka sandaro su a cikin littafi cewa mu kuma muna da Isra'iliyat da sauransu mu kuma muna da ka'ida guda uku kamar yadda ya gabata akan daukar irin wannan kissoshi da ake rubutawa a cikin tafsirai tafsirai da dama waɗanda suke sun sandaro wannan ƙasar da ake cewa Isra'iliyat akwai ka'idodi guda uku wanda tafsirai da dama na salafus salih suka dora akan yarda da irin wannan kissa na farko idan aka faɗi kissar wannan zaka ga annabi sallallahu alaihi wasallama yayi umurni da ita ya gaya mu ko bai gaya mana ba to idan kissa da aka wadi annabi bai tabbatar mu da ita ba qur'ani kashin bakin qur'ani ko hadisi ingantacce bai kawo ba wannan kissa to tana da ma'ana guda biyu idan tayi karo da qur'ani ga abinda aka wadi ga abinda qur'ani ya wadi a wani wuri domin ma sai mu yi karo da ita bin mu daukar da wannan kisa ta zama Isra'iliyat in ɗan tagarya saboda Yahudu wannan Nasara da sauransu duk suka sa irin wannan kisoshin suka zana su sai su tsaya suka dauka shi suke abubuwa ne na gaskiya shi ba kawai kisoshi ne aka nan a zana a bari gashi nan barkatai a yanzu ma duka muna gani kaga an rubuto ma text an rubuto ma wata kissa a ce ma wai limamin Ka'aba ko
kuma mai gadin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mulki yace ayi kaza ayi kaza ayi kaza wanda bai yi ba ko ka aika ma mutane mutum goma zaka samu kaza ko wanda bai aika ba ya samu wani bala'i ƙarya ce shirme ne baya yiwa wannan inda haka ne da mun ganshi a cikin alqur'ani da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam diwa za su dinga tsorata mutane wai idan wai har baka aika ba wani wai bai aika ba ya samu bala'i wani shi ya mutu an yi kaza wa yake kashewa in ba Allah ba wa yake arzuta in ba Allah ba a lokacin da babu WhatsApp din da ake aikowa a lokacin da babu salula da ake aikowa aina aka aiko ta aka ce in baka aika ba zaka yi zaka samu musiba kenan abubuwa ne na shirme islamishi kuma kristanci ne suke rubutowa a takarda da sauransu domin a gurbatar da addini da yawa wanda suke da wazab sun samu irin wannan a ce wai har in baka aika ma ba mutane wai bala'i zai biyo ka la yasibuna illa ma kataba Allah lana ba abinda zai same mu sai abinda Allah ya rubuta mana kuma mai arzutawa shine Allah subhanahu wataala mai talautawa shine Allah subhanahu wataala babu wanda ya sai arzuta ka babu wanda ya sai talauta ka sai Allah subhanahu wataala saboda haka duk wanda ya samu irin wannan text da irin wannan risala da ake aikowa a salula ƙarya ce shirme ne ba kai ba aikawa kuma har in ka aika shi kake ka taimaka ma musulunci doka wargaza musulunci ne kenan ka yarda wani ya san gaibi wanda Allah ya ce la ya'lamul gaiba illallah babu wanda ya san gaibi sai Allah idan har ka yarda cewa wai kuma abun takeici ba sai ka ji an ce wai mai gadin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam to wanda mai gadin kowal masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam kusan kowa 78 ce ko 79 kowace kowa akwai kaman mai gadi uku da police guda kuma kowanne uku da police din guda wannan hawa suke suna sabka wannan in sun hawo sun yi awoyin su sun sabka wata equipe za ta hawo to wannan ne mulkin sai ka ji an ce ma ai Muhammadu mu duka Muhammadu kowa Muhammadu ko ba haka bane ko kuma yanzu sabuwa wanda aka hudoce aka yi limamin Ka'aba sun samu sunan wani limamin Ka'aba Mahir Mu'aykili yanzu shi ake kullama sai a ce Mahir Mu'aykili yayi mulki an ce kaza duk wanda bai yi ba kaza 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 duk ƙarya ce shirme ne kuma zaka ba da amsa gobe kiyama duk wanda yace an yi wannan ba ai ba yayi tsiman amsar da zai ba Allah subhanahu wataala to kun ga irin wannan kasas din ne amma kissa din Annabi ya tabbatar mana da ita mun yarda da ita in bai tabbatar mu da ita tana da magana biyu nace na farko in ta yi karo da Qur'ani mu ma mun yi karo da ita ba mu da ba ita wanda kuma Annabi bai tabbatar mana da ita ba kuma ba ta yi ba karo da Qur'ani kawai kissa ce aka sadaro ta sai mu kyale ta muna kallon ta kabarta kabar labari kakarda kai kasan abin da kakarda eh mana ai ba ma tabbatar da ita ba saboda kuma mu da hujja ta tabbatar da ita irin su ne ake ce ma Isra'iliyat to a cikin irin wannan kasas din aka ce ai shi Annabi Idris ibadar da yake ta kullun kamar ta duniya ce shi kadai a lokacin shi ana ba shi ladan ibadar duniya gaba daya sai wani mala'ika ya ce ya Allah ina so in ziyarce shi in ziyarce wannan mutumin da ya zo ya ziyara shi suka yi zance suka yi bayani ya ce so ya so ya dauke shi su yi sama su gani da dai har sama ta hudu saboda Annabi Idris ya sama ta hudu yana sama ta hudu wannan hadisi ya tabbatar saboda lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tafi Mi'raj ai ya gamu da shi shi ma yayi marhaba marhaba da Annabi karshen zamani suka gaisa da kyau tukuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya huci suna tahiya yace to abu da yake so shi gurin wannan mala'ika yaje ya roki mala'ikan mutuwa ya jinkirta mai dan yayi ta ibada wai Annabi Idris ya gaya ma mala'ika haka ya dauke shi sanda ya sama ta hudu sai aka ci karo da shi da mala'ika wanda ya dauko shi da mala'ikan mutuwa aka gaisa ina zaka yace an Allah ya umurni ne nazo nan zan dauki ran wani bawa yau kai ku daga ina kake ni nazo ina neman shafa'a ina neman ceto akwai bawan Allah Idris iya so in gaya maka ka jinkirta mai sai ya ce a'a yo ai ni yanzu bai kai maka mamunci guda aka ce zan dauki ran shi a kan sama ta hudu ni kuma na san a kasa yake ni duk na umurnin Allah nazo kamun mine ne ya dauki ran shi anan
shikenan an ce wai an dauke shi da ran shi iya sama ta hudu to wannan kasas ne wanda ma anzalallahu biha min sultan babu wata hujja akan wannan annabi bai fadi ba Allah bai fadi ba shi dai Allah ya ce wa rafa'nahu makana aliya mun daukaka darajar shi annabi Idris amma babu hadisi ingantacce babu wadan wani malami salaf wanda yace an yi abunta da mala'ika ya dauke shi wani yana neman ceto shi mala'ika zai nemi ceto abinda Allah ya ce kun a dauki rai inna ma'muru idha arsha ayya kullu kun fa kun ko kuma rai idza jaa ajaluha kaka la yasta'khir sa'atan wala yastaqdim to wannan zance ne Isra'iliya tace an gane ko annabawa da dama Allah ya ce bi karanto ayat ta gaba ulaiikal ladina an'ama Allahu alaiikal ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina min dhurriyyati adam wa mimman hamalna ma'a nuhin wa min dhurriyyati ibrahim wa isra'il wa mimman hadayna wa jtabayna idha tutla alayhim ayatu rahman kharru sujjadan wa bukiya wannan shine halin annabawa na Allah subhanahu wataala wannan annabawan da aka bado labarin su kadan kadan wanda muka huce ko sai yace ulaiika wa annam ulaiika alladhina an'ama Allahu alaihim wadannan sune wanda Allah yayi ma ni'ima Allah yayi musu ni'ima minan nabiyina daga cikin annabawa min dhurriyyati adam daga cikin dhurriyyar annabi adam wa mimman hamalna ma'a nuh kuma daga cikin wanda muka dauka a cikin jirgin ruwa tare da nuh wa min dhurriyyati ibrahim kuma daga zuriyar ibrahim wa isra'il da isra'il shine banu isra'il yaqub wa mimman hadaina daga cikin su kuma akwai wanda muka shiryar da su wajtabaina wanda ba su cikin wannan fami inda aka zana muka zabe su halin su idza tutla alaihim ayatu rahman idan ana karanta musu ayoyin Allah ar-rahman zaka ga zuciyar su ta nutsu fatar jikin su tana motsawa tana yakulewa zuciyar su ta kare harru sujjadan wa bukiya su fadi su yi sujjada suna kuka su koma sun san lalle wannan abun da gurin Allah subhanahu wa ta'ala yi idan mutum ana karanta ayoyin Allah ana karanta Qur'ani sai ji zuciyar shi ta karaya sai ji fatar jikin shi tana nyam tana motsi to wannan imanin shi ne yake kawuwa imanin ka ne da wannan abun yana tsorata ka yana burgita ka kuma kana ƙara yaqini da cewa lalle wannan abun da gurin Allah yake domin imani yana karuwa yana raguwa akwai lokacin da imanin ka ya karu akwai lokacin da imanin ka ya ragu eh wannan ita ce aqida ta salafus salih imani yana karuwa yana raguwa iya karuwa bi ziyadatul amal da yawan ayyuki yanzu cikin azumi ne da yawa daga cikin mu imani ya hau ya karu ya kai wani irin degree amma wasu azumin daga ya huce sun zama ramadaniyun azumi ya huce shikenan sai imanin degree sai ware sabka sai ga yana ta abin da yake dama ya manta to abin da kake so ake so lokacin da ka kai kusan 100% ko 100% degree na imani din ramadan ma ya huce ka rike linzami ka rike linzami ka ci gaba da haka nan wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin ka bauta ta ma ubangiji ka sai mutuwa ta zo ma lokaci ne na yanzu ka wanka ka koma ga Allah ka tuba imanin ka ya karu saboda ya karu bi ziyadatul amal wa yanqus bi nuqsanihi kuma yana rabuwa da rabuwa aiki duk lokacin da ya karu to yi kokari ka rike wuta a wannan linzami kar ka saki linzami kai baya shine ba so wanda imanin shi kullun baya yake ibadar shi kullun baya take malam mai suhud yace ai mutuwar shi shi tai mutuwar shi shi tai yobe ci gaba kullun baya yake za a wayi gari a same shi ya wuce daga cikin da'ira ma ta musulunci ko to haka al'amari yake to nan gurin Allah subhanahu wa ta'ala da yace ulaiikal ladina an'ama Allahu alaihim
wa'annan sune wanda Allah yayi ni'ima a gare su ta annabtaka, wa'annan wanda aka zana yanzu wanda muka gansu a cikin suratul maryam su kadai ake nihi koko da wasu a ashe da kai wasu annabawa, saboda annabawa da dama ne. Annabi kanshi Allah ya ce ba duka muka ga yamma annabawa, akwai wanda baka san su ba, Qur'ani bai kawo ba su duka. Minhum man qasasnahum alayk wa minhum man lam naqsasuhum alayk, daga cikin su akwai wanda mun baka labarin su, daga cikin su annabawa, amma akwai wanda mun baka ba labarin su. Kuma annabi da ma'aiki, menene bambancin annabi da ma'aiki? A ce wannan annabi ne, wannan kuma manzo ne, ma'aiki ne. In an ce manzo ma'aiki, wasu suna ga cewa wai annabi bai yi wa'azi, bai manzo shi yake wa'azi. To wannan ta'arifin ba haka ne bane ba. Dukkanin su wa'azi suke, kowanne daga cikin su wa'azi yake, kira yake zuwa ga Allah, tukuru kira suke zuwa ga Allah har su mutu. Bambancin su ɗaya ne, shi ma'aiki an kawo mishi sabon aike daga sama, risala sabuwa ta sauko a kan shi daga sama, sabon littafin samawi daga na sama. Yanzu misali, annabi Musa ma'aiki ne ko manzo ne? Ko annabi ne kawai? Ma'aiki ne ko manzo ne? Saboda an kawo mishi at-taura. Yanzu da za a ce a samu kamun annabi ba, annabi Musa, da za a ce an samu annabawa da yawa kamun zuwa annabi Isa, dukkansu annabawa wannan za su yi aiki da at-taura, amma wa'azi suke, kira suke, tukuru, amma da wani littafi suke aiki? Da littafi na manzon bayansu, shi ne at-taura. Har lokacin da Allah ya aiko annabi Isa, sai aka sauko wani littafi daban wanda ake ce ma Injila, kenan an dakatar da shari'ar at-taura. Kun gane yadda bayani yake? Kenan mutum a lokacin bai zama musulmi ba sai ya bi Injila, saboda a lokacin an dakatar da shari'ar at-taura. Allah ya ce kullun ja'alna minhum shir'atan wa manhaja, kowace jama'a mun sa musu shari'ar su da manhaji da program na rayuwar su. A lokacin kenan in kana musulmi sai ka bi Injila, wanda ya ce kuma zai bi at-taura ba zai bi Injila kuma kafiri ne, saboda an dakatar da ita. Da za a samu kuma wasu annabawa tsakanin annabi Isa zuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dukkansu za su yi aiki da mine? Da Injili. Za su yi aiki da Injila ko? Allah ya ce ai akwai wanda bai gaya ma ba annabi, da yi an samu da dama ba mu sani ba. Za su yi aiki da Injili har zuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zama manzo, aka sauko mai wani littafi daga sama, an dakatar da shari'ar mi? An dakatar da shari'ar Injila. Shi kuma annabi Muhammad shi ne khatamun nabiyin wa imamul mursalin. Ta kare, babu wanda zai zo daga yanzu ya ce mu an kame wani littafi. Ba wannan sabon annabi ba na Darfur na Sudan da ya zo, wai ai ko shi a kai kaji shi kwanan nan? Kawai mahukaci bai da hankali, hal wata sura yake karanta ya Darfur ya wace ce, wai shi an aiko shi ba rasul ne zuwa Sudan? Kowa dai tashi ya bai shi sai ya zo ya caba ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ko me ya tashi shirman shi sai ya caba ma addini. Inna rabbaka labil mirsad, ubangijin kai na madakata ya tsaya, kowa sai ya zo, duk ku idan abun ku ku zo yana nan. To haka al'amari yake. Kenan yanzu kun fahimci menene bambanci annabi da manzo? Amma dukkan su ko azi suke, kawai manzo wanda ya samu sabon aike daga sama, sabon message ya zo, sabon risala, sabon doka ta zo, aka dakatar da dokar da ake yi ta da, shi ne manzo. Duk annabin da ya zo da wannan dokar zai yi aiki ta manzo na ƙarshe. Wannan da Allah ya ce ula'ika, malaman tafsir suka ce ba wa'annan kaɗai ba ne ba wanda aka zana, dukkan annabawan. Domin a wani guri Allah ya zano su, tilkar rusul faddalna, tilkar rusul karanto ayan nan, tilkar rusul koko tilka hujjatuna. Na'am. Wa tilka hujjatuna atainaha ibrahima ala qaumihi. Na'am. Narfa'u darajatan man nasha. Inna rabbaka hakim
حَكِيمٌ عَلِيمٌ وَوَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ كُلًّا هَدَيْنَا مِنْ قَبْلُ وَمِنْ ذُرِّيَّتِهِ دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ وَأَيُّوبَ وَيُوسُفَ وَمُوسَى وَهَارُونَ وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم الله ويجوز إن الله يسفدرو سقبات أدام موجان النبي نوع كبدي شانو Shana wasu ce sha bakwai sun sha takwas galin safa da kyau Shana aka zana a rubutu Allah subhanahu wataala yace a cikin suratul an'am Allah yace tilka hujjatuna atainaha ibrahim ala qaumi wannan ita ce hujjoji da al'ada ibada da littattafai mun ba annabi ibrahim ala qaumi akan mutanen shi aka fashi hujjoji narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim sai yace mi wa habna lahu ishaqa wa yaqub kullan hadaina mun bashi da kyauta da ishaqa da yaqub dukkan mun shirye da su kullan hadaina kuma ha wa nuhan hadaina min qabl shi ma annabi nuh mun shirye shi tun gabanin su ma sai yace mi wa min zurriyati daud wa sulaiman wa isa wa musa wa harun wa min zuriyatihi daga cikin zuriyar da su akwai Dauda da Sulaiman da Isa da Musa da Harun wa Yusuf wa Musa dan wa Harun kuma ha wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas na'am wa Isma'ila wa Yasa'a wa Yunus wa Luta duka annabawan Allah subhanahu wataala wanda Allah ya zano su to anan akwai 18 kuma ga sauran can wanda a gaba daya annabi 25 aka ga mana da mun zo da su 25 25 din nan ba su kenan ba da kai wasu wanda Allah yace bai ga mu ba Muhammadu wasu kuma yace ya ga mu wannan wanda aka ga mu ne akwai wasu da yawa wanda ba a ga mu ba minhum man qasasnahum alayhi wa minhum man lam naqsasuhum alayhi malaman tafsir suka ce dukkan annabawan wannan su ne ake fadi sai mi gaba Allah ya ce a wannan aya a cikin suratul an'am dalika saudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadi walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun ku duba wannan aya ta Allah ya zano su gaba daya sai ce dalika hudallah wannan ita ce shari'a ta Allah ya habibihi man yasha min ibadi yana shirye da wanda ya ga dama akan wannan daga cikin bayin shi sai aka ce walau ashraku su duka annaban da sun yi shirka da aiki su gaba ɗaya yaro shi na'am duwa gani je ne muka yi bayanin shirka ko shekarar jiya da sun yi shirka da aiki su gaba ɗaya yaro shi annabi ma'aiki Allah ya ce in yi shirka zai rusa ayyukan shi wallan ta namu can baka san bayan da kake jagal-jagal baka san ba ta yaya zaka mutu ka zo ka zama mushriki ka gama aikinka da wani ai wallahi shirka musiba ce annabi ma'aiki wa gaba ɗaya Allah da ya zano su ta yi walau ashraku da suka kuskura suka yi shirka lahabita anhum ma kanu ya'malu duk abin da suke aikata da yaro shi la malakum muqarrab ba wani mala'ika ba makusanci wala nabiyyu mursalun ko wani annabi wanda Allah ya aiko duk wanda ya saba ma Allah yayi ma Allah shirka yayi kishiya ga Allah Allah ya ce zai ce kwashi wuta kun ba wanda ya sai samu shi kai jama'a ya kamata mu yi tunani wasanni ba yin su bakin rijiya ba wurin wasan makawo bane Hausa suka ce linzami ya yi karhin bakin kaza wasanni ma ka ga ma Allah magana bai kamata ba
a wasa kawai ka gaya ma Allah wata magana wanda take dandanan kasa shi ko kuma ta shirka da shi wallahi musiba ce wanda take yi da shi ya kamata mu lura mu kai Allah matakan darajar shi matakan mu san waye Allah kuma muna so mu bautata mishi mu san shi Allah ka san shi ka san kudurar shi ka san ikon shi a lokacin zaka ji dadin bautar shi domin ka bauta ma Allah kana tsoron azabar shi kana tsoron kwadan wutar shi kana kwadan aljannar shi kana tsoron wutar shi kana kwadan aljannar shi to sai ka san shi wane ne Allah sai ka san me zai iya yi sai ka san da yace wa in ya damke ka babu wanda ya sai ka ya huddo ka to sai ka sai zuciya ka tayar da wannan saboda lokacin da aka zaro ka huri cikin wuta sai Allah ya ce wa mayyibuni anhu maluhu idza taradda lokacin da aka gangaro shi gargar sai wada da dukiyar shi da duk abin da yake da duk wayen shi da duk abin da yake da na dukiya bisa isa ba su tare shi su mai da shi wa mayyibuni anhu maluhu idza taradda wannan ayi ta kadai ka tsaya kai tsokaci akan ta duk darajar ka ta nan duniya duk mulkinka duk kudinka babu wanda ya sai cece ka gurin Allah sai ka tsaya duk ba zare a jikinka da sullu ba ka ciya ba takalmi sai ka tsaya a maka lissahi gurin Allah la ilaha illallah to haka da ni da kai da ke da kowa ne ne kowar ganin kanku samari a'a daga ka balaga alamun balaga sun zo ma har da kai shikenan magana ta kare sai mai Allah ya ce نعم مقومكم مريم فخلف من بعدهم فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا وانا عنا باوان دعبو كزانا قباكي دايا سي الله يتي فخلف من بعدهم سي باينسو وسي جماعة سك بيو بايا خلف sun biyo bayan wa'annan duka ada'us salata khalfun wata jama'a ada'us salata suka tozartar da sallah wattaba'u shahawat suka bi shawaicen su fa sawfa yalqauna gayya sannan za su gamu da asara babbal asara ita ce gayya za su gamu da babbal asara ta nadama ta halaka ranar kiyama wasu na cewa kori ne a wata da gayya da wailun da sauransu fassara ce ta malamai wato wannan jama'a da suka biyo bayan annabawan wannan su wane ne al-yahudu wannan nasara ne su ne makamansu sun tozartar da sallah kowa Allah ya dora mai yadda zai yi sallarsu sun tozartar da sallah sun bi shawaice-shawaicen son zuciyarsu menene tozartar da sallah wasu malamai suka ce a'a in mutum yau yayi gobe yayi ko kuma ya mutu jama'u tun daga azhar al-asr magariba sai da dare in zai kwanta ya zo yayi ya gama gaba daya jumlatu ya zo yayi jumlatu gaba daya ko kuma hal asuba ma sai kare goma sha daya ko in ya zo masallaci azhar yayi asuba da gaugawa ya wuce to wannan in an ga dama ba wannan shine mai tozartar da sallah shine zai shiga gayya mu babbal asara ranar kiyama domin sallah lokaci gare ta Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta abun farillantawa ce abun wa lokaci kowace sallah tana da lokaci biyu ayyuka wanda Allah subhanahu wataala ya hiso da aka tambayi annabi ta yi as-salatu ala waqtiha sallah a lokacinta shine aikin da kowa Allah ya hiso sallah a lokacinta kaga yanzu sallar azhar daga rana ta karkata ino ka tayi nan azhar ta shiga shine farkon lokaci ya kamata mu gano wani abu anan agogo ita ke bin lokaci ba lokaci ba yake bin agogo lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam jibril ya zo ya gwada mai lokutan sallah ba mantur bai kame ko mantur ya kame yace in katar zuwa tayi jibril haka ya zo ya gaya mai na in sai zuwa tayi ku yi asar in katar zuwa tayi ku yi azawar din ba haka ba kai zawa ya gwada mai yanayi wanda har tashin kiyama shine za mu dinga bi daga kai tsaye rana tayi nan
rana ta yi nan inuwa ta yi nan azawar ta shiga shine farkon lokacinta sallah a wannan lokacin ta yi kowace sallah lada hal inuwar ka ta kai tsawon ka guda shine farkon lokaci in ta wuce ya shiga lokaci na biyu hal kwaduwar rana ba rama bane ba ramuwa bace amma lokaci ne na biyu bakka da lada tamkar wanda yayi a lokacin farko an gane da kyau ko kenan wani bi lokacin kwa wani bi sha biyu da rabi ma ya shiga ina tunanin wani lokaci a makka mun tare da wasu al'azai aka yi kiran sallah ƙarfe 10:25 wani alhaji da ya duba lokaci ya ƙarfe 10:25 ta yi ɗayan ma ba ta yi ba kenan shi a ƙa'idar shi a gida iya zargin masu yi a ɗaya to yau ya zo gurin uwayensu ta yi ɗayan ma ba ta yi ba to annabi ai ba agogo bai kama a Jibril kawai yanayi aka gaya mai in lokaci ya rana ta karkata inuwa ta yi nan shine farkon lokaci so da yawa zagare duk alhazai sun sani duk wanda ya je makka ya sani rana daga takitta ta shiga nan gudu kawai a zawar lokacin ta yi wani bi sha biyu da minti da rabi zaga an kira sallah a zawar haka ne lokacin ta yayi kuma shine mai lada mai yawa to tozartar da sallah kenan wasu kuma su kasance kawai bai yi sai ya ga dama sai dankal a ce mai ba musulmi ba wattaba'u shahawat suka bi shawaice-shawaice na son rai ku duba a yanzu ya jama'a musulmi babu abin da ake batar da musulmi tamkar aiki da shawa ku duba duk wani abu turawan nan sun sa mu a cikin kwakwallonmu hatta da gurin sana'a sai an nemo wasu mata farare masu kyau a je a dora ta gurin sana'a da wannan shawa kallon nata take kiran kiliyan ko ba haka ba ne ku duba duka inda abu yake wani kanti ne wani sifar wani wacece wani wurin shafshaf ne ko ina sai dai a bi shawa wanda Allah ya ce a rufe su a gida menene a rufe su a gida in za su fita fita yau da ta kama su lullube jikinsu ka gaya ma mata mu ne dinina alaihin min jalabibin su rufe jikinsu Allah ya ce shi ya fi hatta ku duba matan annabi ma ci aka yi musu ba wala takhdana bil qawl fayatma alladhi fi qalbihi marad na'am ko magana zan kuma namishi wanda ba muharramun ku ba kada ku yi lahan a cikin maganar salamu alaikum alaikum salam shikenan na'am ba da kashe magana ba sai Allah ya ce fayatma alladhi fi qalbihi marad wanda cuta ta mana wuce a cikin zuciyar shi sai wadan wanda kuma haramun ne annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune da matan shi a cikin gida makahu ya shigo baya gani idanunan ido annabi ya ce ku tashi na suka ce ya rasulullahi makahu ne wa ya ce in shi bai gani ku buku gani na'am dinga daukan wancan misalin kuna buga shi da matanmu dinga daukan misalin ya kamata ka yi kishin iyalinka ka yi kishin matanka ka yi kishin diyarka ka yi kishin kanuwarka ka yi kishin uwarka kada ka bar ta barkatai ka mata nasiha ta hanyar da Allah subhanahu wataala yake so Allah baya son wannan baya son tabarruci a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam sa'ad yake cewa annabi yana zaune yace shi in ya ga mutum tare da matar shi yace zai hudda takobi ya dauke mai kai kuma ya je gurin Allah ya sa shi wuta aka yi rigib a majalisi ne na rasulullah ana tsime annabi yayi magana kishin nashi ya kai kishi suke gani sai annabi ya ce kuna mamakin kishin sa'ad to ni na yi shi kishi kuma ya ce wallahu aghayr minna kuma Allah ya yi mu kishi gaba daya ku duba ku gani ya jama'a ango a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallama ango ana gaza wata handa ginin kewayen kewayen garu na madina annabi ya ganshi ya ga ango ne ya bar matar shi a gida aka ba shi izini aka ce ta yi gida ya zo yana zawa isko matar shi a kowar gida daga can ya zare ta kobi ya nuhota kuma ta tabbata da san me za a yi daga can take ce mishi ala rasulika da aka ta shiga hankalinka a fusace ya zo yana karkarwa ya za a yi mace ta leko waje ta tsaya tana kallon mai wucewa to ku ɗauki wannan misalin ku buga da misalin matanmu a yanzu wasu matan kujerarsu ma ta yi tsaye gumi a ƙofar gida ko a zaure duk mai wucewa ana gaisawa ana lahanin magana wa ne kaza aza
ku duba ku gani ya jama'a. Tace shiga ka gani mu ya gudo ni iya zuwa cikin gida sai iske wani sabta yake maciji a bisa gado. A bisa ce kai ma macijin wannan da takobi mai ruwa ya ce da shi da shi da macijin da shi wannan sahabin ba a san wanda ya riga ya mutuwa. Suka ɗauko shi suka kama Rasulullah. Annabi ya gani ya mutu ya ce ku je ku binne ɗan uwan ku. Inna fil madinati ikhwanukum min aljinn aslamat. A nan garin Madina akwai ƴan uwanku aljannu sun musulunta. Idan mutum ya ga maciji ya mishi gashedi kamin ya kai mai. Dukkan wannan tsare kishin iyalinka ne. Ya jama'a haramun ne mu bar matanmu azube. Suna abin da suka ga dama su gaisa da wancan su gaisa da wancan kai ku banka kumya banka tsoron Allah banka tsoron Annabi Muhammadu banka kumya shi ka ga matar wannan ka gaisa da ita ka ga daga an ce kakka yi ka ce tsanani ne kai tsanani ne la haula wala quwwata illa billah kai ku baka san ba duk abin da ka faɗi sai an rubuta maka shi a cikin littafinka duk abin da ka faɗi ba kai ba ita ba muharramaka ba sai an rubuta mai sai ka iske shi a tahin hannunka. Mun yi zama da larabawa a garin Madina wanda in ka gaida su ma kuka gaisa ka ce kai fal ahal ya iyalinka ya ce ishil alaka. Na'am. Mai alaka ka da iyalina. Na'am. Ni da kai ne mun gaisa lahiyar mulo. Lahiyar mulo khalas lahiyar ta lokar ruwanka da iyalina. Ina ruwanka da iyalina kuma. Saboda haka mu gyara. Mu gyara muna so Allah ya gyara mana. Mu gyara mata su lullube jikinsu. Su ji tsoron Allah. Idan mutum ka ce wani ka ji tsoron Allah ya ce imani a zuciya yake. Imani a zuciya yake amma Allah ya gaya mana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wa inna fil jasadi mudga. A cikin jiki akwai wata tsoka. Idza salahat yani ruwaya hadith. Na'am, idza salahat salaha al jasadu in ta gyaru dukkan jikin ya gyaru wa idza fasadat in ta bace fa fasada al jasad kullu dukkan jikin ya bace imani a zuciya yake mun sani amma zuciya da ta gyaru da mun ga jikin ya gyaru in ta bace kuma shine ya gudo ai zuciya tana da madubunta inda ta gyaru ga madubunta da sai mu ga killilibe jikinki da kyau ba ruwanki da abinda Allah baya su wannan shine an gane ko wattaba shawat suka bi shawaice shawaice kowa kawai shawa babu abinda shawa ita ce babban makami na shedan duk malamin da shedan ya kasa kada shi a tauhidi ya kasa kada shi kasan su ake ka zama muwahhid kana da tauhidi kai ba mushriki bane kuma ya zama to kana bin sunna kai ba dan bid'a bane duk wannan in ya zama to baka bin shubha shedan din ya gama ya kasa kada ka anan sai ya shiga da kai bangaren mata sai ya shiga da kai bangaren shawa anan sai ya kada ka sai da roƙon Allah. Annabi ya ce ya muqallibul qulub thabbit qalbi ala dini hatta annabi yake kode wuce ya Allah mai janjanta zuciya ka tabbatar da zuciya ta akan addininka fa sawfa yalqauna gayya wannan khalfur din wasu malamai suka ce yahudu wannan sare ne amma wasu malamai suka ce a cikinmu ne mu al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikinmu ne aka samu masu tozartar da sallah masu bin shawace-shawace son zuciyarsu amma in ka bi siyaqul aya abinda ayar ta karanto ai zancen annabawa ne yake kuma sai aka ce fa khalafa mim ba'dihim su wane ne ba'dihim al-yahud wa an-nasara ba annabi Muhammad bai zo ba sallallahu alaihi wasallam sai mi gaba إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا إلا من تاب وآمن سي دي وند يتوبا دا توبا شرط أي شي غدا شدة شرط أن توبا غدا شدة إيه نما أكوي مغانا أكو شرط أن توبا غدا نون وشروط التوبة دي مالم أحد رياكا وسكو يتي أن ندم على ما فات ونية الله يعود إلى ذنب
wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha uku kenan kuma da kai sauran uku wannan uku ne ya kawo anan na uku ka tuba ka mu rana ta huto daga yamma daga ranar ta huto daga yamma ba amsa tubanka na gaban shi ka tuba da ikhlasi ba tilasta ma ba kai ka wannan kara sha wannan kara sha eh mai shan giya ne sai talauci san bai da kudin da zai saya ana bashi tsagi ma suka fasa bashi yace to banda kara sha to dan bai da kudi ne kenan wannan tuban bai ba ko ku iya shan taba sai talauci ko kuma barawo ne yana makarkarar katangar mutane sai wado ya kare bai da kawahuwa yace to banda kara hawa katanga kenan ka tuba dan Allah da ikhlasi ake so shine sharadi na biyar sharadi na shida sai ka mai da raddul mazalim mai da ma wanda ka zalunta zalunci shi ku sani na sha fadi muku ta hanya uku rakce abu yake hawa ya zama mulkin wani wanda ya ba kan mai da mai kayan shi ba duk abin da mulkiye shi yanzu misali wannan salulaci ta malam Abdullahi ci batta iya zamantowa tayyatawa sai ta hanya uku in kuma har ta zamantowa ba ta hanya nan uku ba ranar kiyama sai na bashi tsumbe shi na'am biyan da za a yi kuma da lada ne ta hanya uku rak wata dukiya take iya ciruwa daga wani hannu zuwa wani hannu in ya huce hanyar nan uku ka tabbatar da sai ka rama mai kayan shi duk yanda za a yi sai ka bashi kayan shi ranar kiyama hanya ta farko shine ka saida mai wannan an saya ka ba da kudi ya baka kenan ta zama taka magana ta kare hanya ta biyu idan kana gadan shi in ya mutu ka ci gado shi ma wannan ya zama naka hanya ta gaba ta uku shine ya baka saraka ko kyauta ya ce ya baka ko kuma saraka ko kyauta shi ma wannan ya zama naka to duk aiki na duniya duk dukiya ta duniya ku buga mata wannan uku na'am in ba ta wannan hanya uku ba wani abu ya huta daga wani hannu ya koma wani hannu sai ya maida mai kayan shi ranar kiyama na'am barawo ne ya saci atamfa da kaza sai ya tuba wannan satar ta atamfar nan sai ka maida ma mai kayan shi malumai sun yi ta bayani akan ya saka ka maida sun ce in maida mai zai kawo fitina na farko kamar ka zo ka ce wane lokacin muna can na dan dauke wani abu gashi ne na tuba yanzu na maido to in wannan zai kawo mushkila a cikin rayuwa sai wasu malumai suka ce a'a ka yi kokari ka jewa a cikin kayan shi bai sani ba ka sai ka kawo dini a tawo shi ka jewa mai cikin kayan shi wasu malumai suka ce a'a in ku ya mutu ba ai akan ka ne sai kai sarakal mai shi in kuma bakka da baya zaka yi sai ka yi niyya dillin da Allah ya baka zaka biya shi kayi shi amma ka tabbata ko ta yi kiyama sai an ɗauki ladanka an bashi a kan atamfa wannan wannan haka ne wata mulkiya batta ciruwa daga wani hannu ta koma wani hannu sai ta hanya uku in ta kuskura ta huce daga wannan hanya uku sai ka maida mai kayi shi shi yasa sharadin tuba guda shida ne an fahimta da kyau ko sai Allah ya ce illa man taba sai wanda ya tuba wa amana yayi imani da wannan qur'ani da hadisan annabi ingantattu wa amila saliha yayi aiki managarci kun ga inda aka ce aiki sai an ce managarci me wannan halin fa ulaika yadkhuluna aljanna sune za Allah zai sanya su cikin aljanna wala yuzlamuna shay'a ba azalimta su da komi jannati adnin lati wa'ada arrahman ibadahu bilghaib aljanna ta zama ta dindindin wanda Allah Ar-Rahman yama bayin shi alƙawari a halin gaibi innahu kana wa'duhu ma'tiya lalle alƙawarin Allah me zawwa ne aljanna ta zama adinin kun ga adinin wannan mun sha bayanin shi ko wai ta dindindin ba bakin ciki ba kakanuka yi ba masiba ba duk abin wanda za'ana ma fi sudurihim min killin duk abin da yake kulli a cikin zuciyarka zai bata ma rai a buddar shi da abin da yake bata ma rai da tausayi da haushi su ne ko in ba ka ga abin ba yana kana tausayin shi har kai kuka saboda tausayin abu ko kuma bakin cikin abin ya sa ka hakuka ka abin to an gudda ma wannan kawai sai jin daɗi
sai jin dadi kawai na adalin kuma na hal abada jin dadin ma da za a ce wai adalin ne hal abada kawai kuma ba a ce ba a fara ne dan wata biyu ta uku a sauya a'a adalin hal abada Allah sa mu ciki sai mi Allah ya ce لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا لا يسمعون فيها أتكين الجنة نبا أجل لغوا يا ششن زنتي إلا سلاما سي أمنتي أمنتي سلام عليكم تبتم فدخلوها خالدين أمنتي أمنتي باب واني يا ششن زنتي شيسا لغوا كن وانا mumune Allah da ya tashi bada sifar su sai ce wai da mun rubin lagawi mun rukira ma in aka ana banna lagau yashashen zance da banna da shirme in suka zo wucewa in su wuce sai ko aka musu kama da wannan masiba ce an tare hanya ana kidi ana batsa kai ka biyo hanye maza maza wuce kiraman mu'azzazan mukarrama ka wuce ka bar ruwan da kaugawa na'am to kaga da ka bujirce ma wannan sai Allah ya kai ka cikin aljanna wanda la yasmauna fiha lagawan na'am Allah ya dauka ka a cikin wannan kaga sakewar ka sai mi kuma Allah ya ce wala hum rizquhum fiha bukratan wa ashiya kuma ga arziki ana kawo musu na abinci da dai itace bukratan wa ashiya sahiya da marici a aljanna akwai sahiya akwai marici babu sahiya babu marici na'am to kuma ana kawo musu abinci sahiya da marici ashe kaddarawa ce ake kamar lokaci yanzu ya ce a kawo sai a kawo a kaddara ka wannan lokacin ya ce a kawo sai a kawo eh sai mi gaba tilkal jannatu allati tilkal jannatu allati murithu min ibadina man kana taqiya kunga Allah da ya ba mu labarin aljanna ya ba mu labarin aljanna sai yake ga mana tilkal janna wannan aljanna ko da nake ga muku allati nurithu min ibadina wanda muke gada ma wasu daga cikin bayinmu ba kowa ba amma wanne man kana taqiya wanda ya zama to iya jin tsoron Allah na'am iya tsoron Allah shi Allah yake gada ma wannan aljanna adalin hal abada na'am wa ma natasallu illa bi amri rabbik lahu ma bayna aydina wa ma khalfana wa ma bayna dhalik wa ma kana rabbuka nasiya wani lokaci jibril yayi kwana biyu wata ruwaya ta ce kwana uku wani lokaci ya ce kwana hudu har zuwa sati bai zo ba gurin annabi sallallahu alaihi wasallam da yazo sai annabi yake tambaye shi ya akai baka zo ba kwana da yawa ya kamata ai ka dinga zo mana muna tattaunawa sai jibril yake ga yamma annabi cewa wa ma natanzalu illa bi amri rabbika na'am da kake ga muna zan wannan ba mu saukowa sai da al'amarin ubangijinka na'am sai an ce mu zo muke zawa lahuma baina aidina abinda ke gaba gare mu jin iya kula da shi nashi ne wa ma khalfana da abinda ke bayan mu ma baina dalika da abinda ke tsakanin wannan na'am dalika wa ma baina dalika wa ma kana rabbuka nasiya ubangijinka bai zaman to mai mantuwa ba na'am ka duba sabkal jibril da zai zo gurin annabi Allah sai ya aiko shi ka duba ayoyi da ake kawo ma annabi sallallahu alaihi wasallam idan jibril zai kawo aya yanda ake kwartan shi tsaran ayoyin da kan wani shedan ya kawo hari a kona shi a bujin shi jibril shi kada ya isa wannan ko to amma wasu ayoyin kamar misali in zai sabko da su mala'iku gaba da baya da ko ina sun tsare haka ake zuwa zai yake zawa mission ce wanda take ita ce zai zo gurin annabi sallallahu alaihi wasallam a dinga karanta ma annabi annabi yana tsoro da farin wannan kal aje wani harafi daya ya kauce inna sanulki alayka qawlan thaqila magana ce mai nauyi shi yasa jibril daga yazo iya karanta ma annabi iya fadi yana fadi yana fadi iya tsoro kan wani harafi daya ya kumce daga cikin alqur'anin nan har sai lokacin da Allah ya dau garantin cewa zai sa ma annabi a cikin kokolwar shi Allah ya ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana Allah ya dau garantin shikenan bari harraka harshenka kana kauka wannan
kai dai kawai fatta bin bayana dingabi kadan kadan daga an gaya ma ga wadi Allah ya ce mu za mu sa ma a cikin kanka kahiya na'am ya tsoro wa'ayin nan Aisha radiyallahu anha tace da ga Rasulullahi ana mai wahayi cikin dari cikin dari shi kuma yana zuwa na'am kuduwa cikin dari kuma zuwa tana karo mai wahayi ake mishi wahayi lokacin da haula tazo tana mujadala da annabi ai kawai sai aga annabi kamar ya bace ya kidimi shi kuma wahayi ne ake mai a wata ruwaya sai da Aisha tace daka take inda tazo da binar da kare suratul mujadala kad sami Allah qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma tahawurakuma tana wadi yana wadi kawai sai annabi ya tsuru wahayi ne ya sako Allah da kanshi ya ji maganar matan nan da take jayayya da kai cikin sha'anin mujinta. Na'am. Wahayi. Jibril zai zo ma annabi da siffar mutum. Ko ya zo mishi a siffar wahayi. Ko ya zo mishi kamar irin wancan dan kwarfaran da aka ce wanda warqa yace dalikal wannan kwarfaran ne yace namus ladhi ja ala Musa wanda ya zo ma Musa. Inda yace hey jikir a kunnan shi kamar wani ƙara sai wahayi ya fara shiga. La ilaha illallah abu ba abun wasa bane ba kaulan fakila sai Allah ya ce mi wajijin ka bai zaman tubo mai mantuwa ya Muhammad rabbus samawati rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma fa'budu wastabil li'ibadati hal ta'lamu lahu samiya ubangijin nan da aka ce mu dinga bauta ma rabbus samawati wal arshi ne ubangijin sammai da kasai sama guda bakwai da kasa guda bakwai da sauransu ita kasa yanda take a dabke take gaba daya cikin cikin ta ma da ciki da ciki da ciki har ta je can hantakar tata tunda kamar ta koyi ce hantakar tata kasai wuta ce wuta ce ta bala'i a bisa wuta ne muke shine ko da yaushe aka samu tsinke ya kullo daga can hantakar har sama shine volkan yake wutarwa na'am shine wutar wannan ta bala'i da take wutarwa tun daga cikin tsakar wuta ce sammai guda bakwai wanda daga nan zuwa sama ta farko kamar ta yi shekara nawa 500 ko kaburin sama ta farko ta yi shekara 500 daga sama ta farko zuwa ta biyu ta yi shekara 500 kaburin sama ta biyu 500 daga sama ta uku haka hayye ta yi sama ta bakwai haka al'amarin hoye kuma za a shiga wani sarari wanda yake shine attahi wanda guri mai tsanani wanda la ya'lamu illallah Allah kadai ya sani san gurin sannan kuma sai a iske teku ruwa ne a sama na'am subhana fa'ala lima yurid daga tekun wannan kuma sai al'arshin Allah wa kana arshuhu alaima na'am arshin shi gadan shi a bisa al'arshin shi yana bisa ruwan wannan sannan kuma shi gadan wannan nashi na kursi wasi a kursi hus samawati wal ard ya yalwaci samman wannan duka da kasan ya yi su wadi kuma ar-rahman ala al-arshi istawa a can sama ya daidaitu a wurin da daidai da shi na'am kenan yana sama Allah yana sama wannan yo ina zaka ce ina Allah yana sama in kana addu'a ina kake daga mu ko ka ina Allah ba da nan Allah ba nan Allah yana sama mas'ala ce wanda take mun sha bayanin ta anan eh Allah yana sama amma da gani shi da ikon shi da iya cancanza komi iya ko ina na'am amma Allah yana sama am amintum man fis samai kun amince da wannan wanda yake sama wane ne yake sama Allahu ya sake kunkuma aya yace am amintum man fis samai kun amince da wannan wanda yake sama ya kishi muku kasa mu amince ba ya Allah muna biye da kai kuma yace ilaihi yarfau ilaihi yas'ad kalimu tayyib wal amal salih yarfau zuwa gare shi ce kalma mai kyau da aiki mai kyau suke dauwa su hawa su dai gurin Allah eh wani zuwa zamanin Imam Malik yace Allah yace ar-rahman alal arshi istawa Allah ya daidaita abusa al-arshi ya daidaita wata Allah take Imam Malik bin Anas yana bada karatu a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya ce wanda sahabbai ma su tambayi ba annabi na'am Imam Malik yace al-istiwa ma'lum na'am
daidaituwa dai kowa ya san me daidaituwa kowa ya san ga ka daidaitu wannan ya daidaitu al'umma ya daidaitu president kai wa ka daidaitu kowa ya daidaitu al-istiwa'u ma'lum yace kuma al-imani bihi wajib mu yi imani da wannan magana kuma tilas ne wajibi ne saboda shi ya wadi a qur'ani ba wani hadisi bane ma balle ku karanta kuma mi ne wal kayf majhul ya daidaitu kuma ba wanda ya sani saboda sahabbai ma su tambaye ba annabi ya Allah ya daidaitu kuma fa was'al anhu bid'a tambayan ma da kai bid'a ce saboda sahabbai su tambaye ba annabi Imam Malik yace ku hudda mun dan bid'a wannan daga mu ai mana almajira ka dauke shi aka hudda shi waje ya faro ta amma dole kai imani mu abinda Allah ya wadi da abinda annabi shi wadi mun gano mun gano ba mun fahimta ba dole mu yarda na'am wannan shine ake cewa dogum islami na'am kawai ka yarda haka ne haka ne misali dan kankanna annabi ya ce a cikin kabari idan aka sa mutum kabari aka binne shi lokacin da suka tafi mutane mala'iku suka zo su kama shi su zamnar da shi to a cikin kabari ina ne za a zamnar da shi kuma dole ka yarda za a zamnar da kai sai a zamnar da kai amma tambayoyi dole kuma ka yarda to irin wannan abubuwan ne rabu samawati wal ard ubangijin sammai da kasai wa ma bainahuma da abin da ke tsakaninsu fa abuduhu ka bautata mishi wastabir li ibadatihi kai hakuri ka dangana ka dawwama akan bautar shi karka kasa kai ta bautar shi kawai hal ta'lamu lahu samiya shin ka taba jin wani tafaran shi kaduwa tun wani lokacin da aka sako qur'ani ma ake gaya mana ka taba jin tafaran Allah babu sai yanzu suke sawa ko la hawla wala quwwata illa billah sai mi Allah ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا ويقول الإنسان ذاك الشيء إن نمت ينتوى أإذا ما مت وينز إن نمت لسوف أخرج حيا ينزع كادا نكما رأيي a ce na mutu na zama na radaddage na zama kasa kuma a ce wai a tada ni rayaye sabuwar rayuwa Allah ya ce awala ya dabar al-insan shi shi mutum bai tunawa anna khalaqnahu min qabl mu muka halice shi tunda da babu shi walam yakushe a bai zaman to komi ba ma kai da aka yi ka ba baka zaman to komi ba kuma tada ka zai wuya wanda ya mota dan ta lalace zai kasa gyara ta wanda ya kirkiro belo dan taya ta sace zai kasa sake shambrayar to kai da Allah yayi ka ba kai kuma sai aka yi ka kirkiro wata fara ta hiwuya ko ko gyara kirkiro wata fara ta hiwuya ko wa daraba lana mathalan wa nasiya halqa qala man yuhyi al-izama wa hiya ramim qul yuhyi alladhi ansha'aha awwal mara shikenan Allahu akbar wa daraba lana mathalan Allah ya ce ya buga misali mutum wanda sai halqa ya wace halitta shi وَدَرَبَ لَنَا مَثَلَ وَنَسِيَ خَلْقَهُ قَالَ مَنْ يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ yake cewa ba zai iya tada kasar suka ta radaddage ta kode a cikin kasa to kul ga ya musu ya Muhammad amsai yuhyi alladhi ansha'aha awwal mara wanda yayi ta da farko shi zai tada shike da amsa amsa daidai hankali ba zai iya tada wannan abun wanda yayi shi da fari ba shike nan ba ci gaba da na'am فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا الله أكبر
Allah ya ce fa rabbika ina rantsuwa da ubangijinka zati ya rantsa da zati da kanshi Allah ya rantsa da Allah da kanshi yace lana hashurannahum sai mun tada su sai mun tada kowa washayatin da shaydannin gaba daya dun baladudrannahum hawla jahannama sai mun tarrotaro su gaba daya a gehen jahannama jifiya suna gurfana gaba daya kaga babu mafi sifawar take kaskanci tamkar an gurfanar da kai ga jahannama na an gurfanar da kai sai an taro gaba daya an gurfanar da jama'a dun malanan zai anna min kullihum ashaddu ala rahmani itiya wane ne mafi saurin kai shaki butulu akan Allah subhanahu wataala sai mun tsantsa musu sai an musu shara sai an jewa su wuta wai ko san akwai rabon wuta kamun ma a fara shara rabon wuta wanda za a yayi mu a zuba mata a zuba mata a zuba kamun ma a fara shara wanda su da mun direct wuta ne direct ne eh babu wani tsare sai sai Allah ya alƙawari sai ya cika ta azuba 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 ayi shara azuba Allah ya ce halim talatu kin cika wata qulu almin mazi tace Allah akwai ƙari bata cika ba azuba azuba ace Allah ya tambaye ta halim talatu kin cika dan Allah ya mata alƙawari sai ya cika ita ko tace halmin mazid ana haka ana haka ana haka har lokacin da yazo na ƙarshe annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah ya dora mata kadam kadam abinda muke fassara shi diddigi amma kanka sa akan ka irin diddigen ka ne eh kanka sa akan ka irin diddigen ka ne a fassara sunayen Allah da siffofin shi duk abinda Allah ya ce yana da ka tabbatar da yana da babu ruwanka da ya yake na'am Allah ya ce yana da hannaye guda biyu to ba irin naka bane eh kai kuma dole ka ce lalle Allah kana da kuma duka hannun shi yumna ne damaci eh yahudawa suka ce yadullahi maghlulatun ko hannun Allah a damke suke aka ce kullat aidihim hannun su ce ta damke bal yadahu bar dai hannayen shi mabsuta tani a shi mudasi anan Allah ya tabbatar ma kanshi hannu a wannan hadisin ya tabbatar ma kanshi diddigi siffofin da Allah ya ce yana da haka zakka fadi ba ruwanka da tarjuma ba ruwanka da kwankwanto dole ka yarda da haka ne amma ba tare da bincike ba la kaifa wala didda wala tashbiha wala tamthila haka zaka dauke su ba da kwatankwata su da irin naka bane dan adam ba da kaif ba yaya suke da ba da misalin su ba haka kawai Allah ya ce yana da in yana da shikenan haka ne da ka shiga wannan yanzu kamar Allah jiki yanzu kamar Allah wala kokolo ka bata iya daukan wannan sai ka ce a'udhu billahi minash shaitani shaitan ne amma ka kuskura ga abinda Allah ya ce kuma ka faɗi wani abin ka wannan kuma kai ƙarya ka kago kuwa ya gama abinda aka ce ka ce tak shikenan magana ta kare shine imani da asma Allah wa sifati an gane da kyau ko Allah ya ce in ya dora mata kadam kin shi sai ta ce katun kat ya isa ta cika za ta fashi na'am ita da kanta yanda Allah kuma ya alƙawari zai cika wuta haka ya alƙawari sai ya cika aljanna eh ita kuma aljanna duk a idan shari'a a idan azuba azuba bata cika annabi yace sai Allah ya halicci wasu halittu sai a cika aljanna da su Allahu akbar har zuwa na ƙarshen wanda zai shiga aljanna annabi ya ba mu labarin shi a wani dogon hadisi wani mutum ne zai zo ya arab tana kusgo shi kusan wutai haka take kuma sirati a sama ya kusgo ya koma ya kusgo ya koma haka ce jahannama lazza uttama saira saqar jahim hawiya haka take kasar ma da ciki cikin cikin ma da ciki ya fusga ya wuce har ya hudo gibi ya hudo in ya wurwurwa kalle ta ce alhamdulillahi alladhi najani minki godiya ta tabbata ga Allah da ya tsira da ni to kuma bai da karfi bai iya tafiya da irin dogon hadisin da ice da zai gani gaban shi ya ga wani da awal na ukun kuma yana kofar aljanna sai ce ya Allah da ka sana dan ja kuda wancan ice in je insha inwa sai Allah ya ce bawa na tsere da kai da wuta ba me kake so in ba yace Allah kai ni can kawai shikenan sai a bashi izini sai ya tafi can da ya tafi can ya huta sai tsin kai wani ice a gaba ya fi wannan inwa
tunda shi kuma ya ce ma Allah bai tambaye shi wani abu sai ya ce Allah da ka kai ni wancan ma ni min hada ce Allah ya ce bawa na ba ka ce baka tambaya ta ya ce Allah daga wannan shikenan daga wannan ni dai in je wancan sai a bashi izini ya kai kuma ubangijinka ya san ba zai iya kosawa zai yi iya zuwa can sai tsinkai wani icce limus ci ko kofar aljanna yake ya rasa abin da zai ce sai ya ce eh rab law adnaitani ya ce Allah da ka kai ni wancan na gaban sai Allah ya ce mishi wai mi zan ma ka ji daɗi ya ce Allah kai ni wancan kawai daga shi ban da sake tambayar kauna Allah ya bashi izini ya isa wancan shi kuma a kofar aljanna yake iya haka iya jin magana a cikin aljanna kuma shi ya ma Allah alƙawari so nawa cewa ba zai sake tambaye wani abu ba annabi sallallahu alaihi wasallama yace ya rab sai yace sai shi bawan nan na ƙarshen sai yace ya Allah da ka sani an daga bakin kofar daga ciki daga nan bakin kofar dan shiga Allah bakin nan Allah yace bawa na mi zan ma in farantar ma da rai kana so in baka in sa ka aljanna in baka gidanka kamar duniya so goma shine talakkan talak a cikin aljanna ƙarshen talauci gidan shi duniya so goma talakkan talak a lokacin da zai gaya mai haka Allah zai gaya mai haka sai ya faɗi ya ce atastahzi'u bi wa anta rabbul alamin kaga wannan maganar da mutum ya faɗe ta haka ya kafurta wani irin abu ne zai ce Allah ka dinga mini izgili kai kuma kai ne ubangijin talikai sai Allah ya ce mai la astahzi'u bika banna ma izgili walakinni ala ma asha'u qadir amma ni mai iko ne a bisa duk abin da nake so kaga wannan magana sai Allah ya sanya shi cikin aljanna ya bashi matakun shi na aljanna ya bashi gidan shi na aljanna kamar duniya so goma shine karshen talauci a cikin aljanna duniya so goma gidan shi to wannan shine na karshe daga ya shiga za a kulle aljanna Allah ya sa muna ciki zai iske mu abinda muka yi daidai Allah ba mu kaga gaba daya abinda muka yi kuskure Allah gafarta mana ya Allah muna roƙonka dan girman zatinka dan iyawarka dan kai ka sani mu mu sani ba Allah ka sanya wannan karatu zan so mun shiga mu aljanna gaba daya Allah ka gafarta mana ka gafarta mu ruwayen Allah ka gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta ko mun tacin ta Allah ka gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata ko mun dadin ta Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahman innaka antal ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.